Eto jama'a alhamdulillah muna fasan kun gamsu da wannan shiri da muke kawo muku kuma kuna gamsuwa da waɗannan shiri da waɗannan 'yan mata da suka zo suka yi mana dan fatawa suka ja hankalin al'umma game da wannan ciwo na corona da yake faruwa. To jama'a za mu shiga wannan shiri namu kamar da muke kawo muku a kowace ranar juma'a da abokanan aiki na akwai Baba Tanko sarkin zaman lafiya, akwai kuma President Habu wanda muke kawo muku shirye-shirye mu na ko da yaushe, kuma muna fatan jama'a kowa ya yi sallar juma'a lafiya kuma kowa na dauke da koshin lafiya. Kuma kamar da muka yi muku alkawari a kanar Hausa, shirye-shirye za mu dinga kawo muku ko da yaushe ranar juma'a kuma da ranar talata da ranar asabar, ba dai wata kujeri ne ta rufe mu ba, domin a gaskiya jama'a dole ne a yi yake yanzu muna lokacin siyasa. Kun san ranar lahadi akwai babban zaɓe da za yi na regional wanda a nan zango ko kuma ce a yawon debe dan uwanmu ne kawai yake cikin wannan kungiya na siyasa wanda shi ne zai tsaya dan takara insha Allah ranar lahadi. Muna fatan su kurse wato 'yan kansala ba za su yi irin munafincin nan ba da yake jam'iyyar su daya kuma duka abin su daya. Muna fatan za su je su zaɓe su saboda mu samu dan uwa da zai zama a tarihi, domin farkon kenan kun ga wannan sun shiga tarihi su suka fara. Muna fatan za mu kasance a cikin kansalan kuma 'yan uwanmu da dama ta waɗansu jihohin za su samu su shiga wannan conseil regional. Baba Tanko, salamu alaikum. Amin wa alaikum salam Baba Jika. Eto Baba Tanko, gashi Allah ya kamo yau ranar juma'a mu sake zuwa ci gaba da wannan shiri namu na hira. To alhamdulillah mun gode ma Allah da ya nuna mana wannan ranar juma'a. To kamun dai mun fara ce komai a wannan hira, akwai wata uwa da ta tambaye ni ima dukkan jama'un brikateri godiya a bisa taimakawan da aka yi mata a gidanta, wato da gobara a gidan Alhaji Abdurrahman mai rasuwa mayor. Gobara ya kama masa gida, wallahi a lokaci daya 'yan anguwan nan suka yi ita ba ta anguwan, 'ya'yanta ba su anguwan, 'yan anguwan suka yi haba hannu suka kashe wannan huta. Ta ce to tana roƙon kanar Hausa ta baki na gode mu duka waɗanda suka zo, maza da mata, baki da 'yan gari da suka taya ta agigi da kashe wannan gobaran da ya auku a gidansu. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alheri, kuma Allah Ubangiji ya kare mu da sharrin wuta. Amin. Masha Allah. Eto Baba Tanko, ya samin ta wuce wato mako ga ana cikin lokaci na kamfani regional wanda 'yan siyasa mun ga baku bacci ku haura ku gangaro. Me za ka yi gaya mana game da tanadin da kuke na wannan zaɓe da take zuwa ranar lahadi? Baba Jika, wannan lokacin da Allah madaukakin sarki ya nuna mana lokacin kamfani nan har zuwa lokacin zaɓe babin da damu ce shegociya, domin ɗan uwanmu Murtala Alhaji Ɗanladi Sule shine kandida, wato ya fito zakara a cikin zakaru. Ka san karan a cikin kajin aka sako akwai wani dabban da ake kira toro, in aka sako shi toshe da duk sauran zakaru. To Allah ya turo mana da Muntala, muna roƙon Allah yadda ka faɗa baya kada ya masa munafinci a taro a zaɓe shi, yan zaɓe shi. don yanzu kada ka saka ne saurin magana Baba Jika, ina tare da farin ciki dewa da wannan zaɓi da Allah ya turo mana gabani da wannan yaro. Eto muna fatan da yake a nan kamar a nan fundi ba mu ce suna da wani matsala ba, saboda muna ga kamar dai faɗan nasu bayawa a fundi da yake mun ga duk su conseil regional din nan fundin gaba kida duk jam'iyya ɗaya ne. Muke ga ɗan waɗanda suke ba su da yawa don ba za su iya hana komai ba. Me za ka iya gaya mana, domin ga 'yan jam'iyyan kunne kawai kuka fi yawa a kowace jiha a nan fundi? Kasan haka ne, amma tsautsayi akan zuwa da sha nono hagori ya kari. Ami ya rabi. Ba zai sadu ba, ko da ke kare ka kan magana mu ya mu ne yan rdp sai shi dai mutum
wanda ma bai ji daɗin zaman shagurin ba shi dai haguri, amma inda yaron nan Allah ya dora sha nan kam ya ci zaɓen nan ya gama. To ba mutum ko da yake muna taɓa ɗan na siyasa kaɗan, ba abin da kuke ka game da na sarakai. Mun ga da sarakan mu wa takardar su ya fito na zaɓe, daga baya aka ce kuma ba za su yi zaɓe ba. Babatan ko abin da yake fasa mana kai, ya za a ce kamar Bahaushe a nan ga zai zaɓe. Bahaushe a nan kusa da Obalan na akwai wani ɗan ƙauye sa kenan zai zaɓe, a ce a yawun da Bahaushe ba zai zaɓe ba. Ko wannan abin na ɗaure kai ba? To babaji abin da dan gama komai na yawun da na koma maka da baya en 1992 shi shugaban kasa son excellence Paul Biya ce tant que Yaoundé vit, tant que Yaoundé respire, le Cameroun vit. Me yake nufi da wannan wato da kake gani Yaoundé wani magana daban ne, an so a kawo wata makirci ne wato ban so ki kira sauran asalin din shine aka ce to da ya kawo wani magana kai gara an share, amma an kalu da Bahaushe ai an kori duk wani iri a regional, amma ka dauki Bahaushe daya. Wato maganan na da faɗi yana da tsayi yana nan kuma a dunkule, in muka ce za mu tsaya mu warware, amma an kana so shekku je ku ko ai muna so in aka yi muku in mutum ya duke ka kai kuka, amma ba da mutum zai duke ka yana ka kuka, ai ba mu ga reaction ku ba, to mu kuma muna tuna gaba. Ya cancanta a nuna fishin al'umma su nuna fishin su da abin da aka yi saboda a samu a gyara. Ko da yake muna da waɗansu elite wanda duk lokacin da aka cuci mutane aka ce za a runguma a yi ɗan kuka ce su ce ai ba wanda zai fi ƙarfin gwamnati, ai gwamnati ma tana so in ta cuce ka kai da ba take ai. Haka ne. Tana so in ta cuce ka kai bari ma wannan abin siyasa ne. Wannan abin siyasa ne ya cancanta su runguma a nuna fishin mu game da abin da ya auku. Ya za a ce a nan babatan ko akwai magana ba, ya za a ce muna da groupement wajen na ga anguwa wajen 7 ne a kasar shi da shi 8 a ce shef da groupement ba bai cikin zaɓe babatan ko ya za ka kai shi fiye wani kundin da suka yi ba mu gane wace irin kundi ba da yake a ce article ne ba wannan a kundin. Babaji ka to wannan magana bana nan mandate da dan tsayan warware. Ba ka nan biyan plus. Ofet da aka yi kiran shaka. Amma da sun bani manda akwai hujjoji da wanda ya hana mu. To su wannan su baka manda? Hausawa, sarki Hausawa. Je kai da fan ko zamu. Da dan tsayan faffade wani su abin kalan tsayan faffade yanzu. In ya fito ka sa ko wani su miyagu. Don ayabu shi a nan ai ka zo nan ka ce kaza ke ka, to kaga shi sa kaga nake dan rarragewa, amma ba aka ce duk samu wala ko ba gajiyawa bane, amma shi dai su yi hakuri, sarakanmu su yi hakuri a tafiya haka, in Allah da mai zuwa za a gyara. Eto jama'a kuna sauraron wannan shiri namu na hira da muke tafaɗan siyasa kaɗan saboda kun san a lokacin siyasa muke. Ranar Lahadi akwai babban zaɓe da za yi na tarihi, wato ita ce farko zaɓe na regional na jihohi a wannan ƙasa, wanda za a samu masu ba da shawara yadda za a dinga tafiyar da kowace jiha. A ciki muna da yan uwa da yawa musulmai, don ba zan ce Hausa ba, musulmai da yawa na ciki. Muna fatan za su dinga magana da mu, ba wai a zaɓi mutum ba. Za mu dawo kan President Abu, salamu alaikum. President Abu, ka ji dai abin da Baba Tanko ya gaya mana game da abin da yake wucewa a siyasa, ya nuna farin ciki shi game da wannan ɗan uwa da aka ɗauki namu aka sa shi kamar shi ma yana tsaye a takarar ɗan regional, wanda kuma mun ga President Abu na ga in ba SB ba kai kana nan hannu na ɗaya ko na biyu, domin a koda yaushe a wajen kamfai in na halarci kamfai ku na kan ganka da a ɗan gefe-gefe, kai ma kana daga cikin waɗanda suke kamfai. Me za ka yi gaya mana yadda kamfan ya wuce na wannan regional gashi yawan sauran kwana ɗaya a je wannan takara? To a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Baba da yan uwa assalamu alaikum, ina neman afuwa ga yan uwa. Baba ji ka kaga bacci ne a idon din kwana da kwanaki wallahi ba tun lokacin to saboda ka san kamar da ka faɗa ina nan a matsayina na mai ba da shawaran shi wannan regional kuma ina nan dcc shi saboda duk inda zai je kafa na kafan shi, duk abin da za a yi wani wajen manje ni nake daukan ainihi magana. To baba jika alhamdulillahi godiya ya tabbata ga Allah madaukakin sarki da Allah ya kawo mu wannan lokaci da kuma Allah ubangiji nuna mana wannan lokaci na zaɓe shine na farko a wannan ƙasa da kuma ɗan uwanmu da ya samu aini ya shige da kuma har ila yau again dan uwanmu Alhaji Jafar Abertuwa duk wayannan kaga sai fafasi to wato wanda nake da kai da kafa a ciki kenan kaga ina taya Jafar ina taya Abubakar Sule dan uwanmu anan. To Allah ubangiji ya taimake mu yau an yi dai komai da komai, gobe kuma sauran fiye insha Allah za yi. Wato anan kaman jihar Fundi ba ku da wani matsala kenan, kuna ga gurin ga kun dauki wani? Baba jika a nan jihar Funji kaman da ainihi sarkin zaman lafiya yayana Tanko ya faɗa, kaman da Bature ke faɗa, ba mu da wani obstacle, yariyan amfas ba mu da kowa. Ɗaya ne wani ne konsiyin liki ne ma ya fito hakan nan da yana nema da ya asan shi, to mutum da bai da konsiyi ko ɗaya kai ka ga me za yi da shi, fuskar zaɓe ne su konsiyi ne za su yawa. to kaga shi ba san ma da shi ba, ya fito dai kawai ya dan wani manshin shi ne a so shi. Allahumma shi dai a cikin su karantin konsem kamar da Baba Tanko ya faɗa, wanda ba za a rasa munafunci ba dai kai ka sani yawa. To amma institution da shugaban ƙasa ya bayar kuma ya yi mandatin ainihin president su konsai komino su shi abin na mer da kan shi fito ya fada ya ce wannan ruwa ne ba ma tambayan ku nake yi bai, tun da kuwa rdpc ne an bani oda ne daga sama, ira shi ta bani in gaya muku listin mu na rdpc shi za a zaba saboda babu wani abokin amayya. Ba mu so mu samu ko da takarda kwaya daya ya gaza, ku duka gaba dayan nan muna bukatan ƙuri'anku. To president abu me za ka iya gaya mana da yake kun jam'iyyar naku ko kuma ce shugaban jam'iyyar ku ya sa sarakan gargajiya sun shiga siyasa, saboda kuma wannan abu ne da muke gabe cancanta ba da a ce sarakai na gargajiya sun fara siyasa saboda zai ga matsala, saboda sarki na kowa ne. Ya aka yi aka ɗebi sarakai aka sa su a siyasa a kasar Kamaru? To Baba jika kafin in zarce na yin afuwa minci daya har in gaishe da ainihi angon Munira DIG Committee Central President Uba da Your Excellency Mustapha da irin wannan gwagwarmaya da hidima da suka yi na wannan abu. Allah ya saka musu da alheri, ubangiji Allah ya da ɗaukaka mana DIG President Uba. Baba jika idan ka lura ba a Kamaru ba ne kawai, dama ai sarakai yaran 'yan siyasa ne, ko ba ka ba? Kamar su Najeriya ai shi sarakai ma suna siyasa. Ya Baba je ka wannan faɗin ka ne, sarakai suna siyasa su. To ko lokacin na siyasa da su ya shiga siyasa. Yanzu ka san abin da ake tanadawa. Ado Bayero ya yi siyasa. Ado Bayero ya yi siyasa. Gwamnati ta cire kuɗi ta musamman tana biyan su albashin su daidai inda za su rayu ba tare da su yi siyasa ba. In kana sane shi sunan shi Sunusi abin da ya kawo masa matsala ai an ce kamar an ga kamar ya toma shiga siyasa, kaga karshen ta irin abin da ta ja masa. Kai dai mu yi magana mu na Kamaru,
kasan kamar wata ƙasa ne daban da sauran ƙasashe a duniya. Babaji ka ni matsala na ka yi tambaya kuma kai ne kake ban amsa, ni ina baka abin da ni na sani. Ba Kamaru ba ne, kowane ƙasa ne wannan sarakai dama yaran 'yan siyasa ne, shi dai su fake ne a ɓoye su nuna ba su yi kaza da kaza, amma duk 'yan siyasa ne, saboda in ka duba waye ke naɗa su gwamnati. Yau idan ka haɗa biyu sarakai za ka ce min auxiliaire administration, ba wai 'yan siyasa ba ne, su 'yan taimaka ma gwamnati ne. Gwamnati kuma ba wai gwamnatin da take ragaman mulki ba, kowace gwamnati ta zo za su yi da su. Wannan shi ne aikin sarakai da muka shi. Babaji ka ko ka ƙi ko kar ka ƙi, 'yan sarakai yaran 'yan siyasa ne, malamai ne da ake cewa kada su shiga wai siyasa. Ƙarya kuke yi 'yan demokrasi. Malamai ne ma ya kamata su shiga, saboda in sun ga abu na zalunci da ya taka doka su ma su yi fatawa, su faɗa su ce ku zaɓi wane mutum ne mai adalci, wane mutum ne kaza, kan ku zaɓi wane domin wane ba mai adalci ba ne. Amma kaga nan sarki babu daman da zai ya fito, shi dai ya ce maka yau sarakan nawa ne za ka samu suna cikin jam'iyyar, har matsayi suke da shi a ciki. Kaga dama wayannan su yaran 'yan siyasa ne, saboda dama abin da za a tsara musu a ce kaza, amma yanda ka faɗa kama haka ne. Sarki kam a tsabe cancanta ya shiga siyasa ba, domin shi na kowa ne. To amma yau kaga dai abin da yanda ake ciki. Muna fatan dai a sassun za su yi wani abin kirki, saboda a gaskiya sarki a ce ya soma siyasa ai kaga abu ya jibe, saboda za a dawo wato ana ce matarki bi ta nan ko da ta nan, to wannan shine ba a so. Saboda ai mun ga akwai wani sarkin da shi ya shiga wata jam'iyya na adawa, karshen ta an zabge shi a wannan postin nashi. To kaga abin ashe abun ne wato kilon daban-daban ne, wani kilon na dauka wani haura yake. Saboda haka gaskiya mun taba dan maganar siyasa ne, za mu shiga dan mandu'i mu da malam president Abu, ka san muna dauke da babban mandu'i wanda jama'a da dama in kai ma ka yi ta zagawa ana anguwa, jama'a da yawa sun yi ta tukuma mu game da inda muke tafiyar da abin, kuma yawanci da yawa sun nuna farin cikin su game da wannan muhawara da muka kawo, don ita ce cutar da take damun al'umma, musamman mata suna cikin matsala na kakani kayi. Ku da kanku watakila akwai mata da yawa da suka dinga ganin ku suke kamo ku irin kukan kaci da ku suke ciki. Mataye muna so a lambar mu da muka turo muku ku kira domin ku gaya mana irin matsalan da kuke dauke da shi. Muna da malamai, musamman muna da sarakai wanda in ma matsalan ya je ya wuce ka'ida, su za su je su yi ba mazajen ku magana, ba a cikin rufin asiri, a cikin sulhu. Wannan magana ne an ku da mazajen ku. In kuka kira mu dai za mu yi kokarin mu haɗa ku da malamai ko sarakai waɗanda za su je su samu muku yancin ku, da an tauye muku hakkin ku za su iya kawo. President Abu, a gaskiya mataye na kuka cewa ana tauye musu hakkin su da dama, saboda abu da yawa musamman ba sun nuna mana cewa duk wata sharri ta dawo hannun mata, waɗansu hatta ce fili da ɗan makaranta, kudin makaranta da sauransu duk mata ake bar ma wannan nauyi. President Abu, ba ka ga kamar yana daga cikin babban matsalar da muke dauke da shi a wannan zango. Yanzu yara sun dawo ba su ji, domin ka san uwa tana zama kamar abokin yaro ko yarinya ko ɗaya ko ɗa. Za ka mata sun zama abokin wasa, ɗan baban suke shakka, to shi ma yau ya zama to shi ma bai kula komai. Yanzu kan ma waɗansu iyayen ma in ka je abin da suke tafka ba za ka ce ma iyayen ba ne. Me za ka iya gaya mana President Abu game da wannan koke-koke da mata suke yi? Rigiji gabji Babaji ka maganan tauye hakkin ko mata wannan bai taso ba, mu ce maganan cin amana. Babaji ka idan aka ce yau tauye hakki, idan ka duba kai a sashe yau ka duba a duniya gaba daya, Babaji ka hatta kare yau yana da yanci, giwa yana da haƙƙi. A yau aka kama ka ko da haurin giwa
babaji ka fursuna kake tafiya, ma'ana kenan yana da yanci. Akwai su droit de l'homme, droit ko de la famille ko de la femme. Amma babaji ka kullun ni abin tambaya na anan shi kuma ina hakkin Allah yake. Shi Allah bai da hakki ne, ina hakkin Allah yake. Ba mu san hakkin Allah ba. Hakkin Allah shi ne ya ce Allah ta'budu illallah wala tushriku bi, ku bauta ma Allah shi kadai, kada ku yi masa shirka. Amma babaji ka ga irin kuma karamci da girmamawa da martabawa da ƙaunan al'umma irin na Ubangiji. Wani hakki muke da shi akan Allah babaji amma babaji Allah ya ce to ka san kai kuma hakkinka a kaina, ka bauta mini kada ka yi min shirka kuma ni zan saka ka a aljanna. Babaji kamar da muka faɗa a satin can, babaji yau cin amana ne yayi yawa. Namiji ya ci amanan matan shi ba komai ba ne, matan ta ci amanan mijinta ba komai ba ne. Jiya yau ta zama shayi ga wayansu mazaje. Babaji yau muna so za mu dan fahimtar ma jama'a. Mazaje ana rubuta namiji da faransa, akwai babban hash da karamin hash. Babaji namiji mai karamin hash nan shine za ka ga dukiya, kudi, mota, gidaje duk yana da shi. Amma babaji ko general ne shi, idan ya shigo gida marin shi ma matan shi ta yi. Idan aka taru magana za a yi, yana tsoron ya bude baki domin idan ta yi magana mugun kalma zai fito, kalman da kowa ya sani. Ana magana hadda kai ma ka isa kai magana, ta kalle ka sama da ƙasa ta ce kaiwa. Namiji kuma mai babban hash, shi kuma shine yake asirin matan mai ƙaramin hash, shi yake bin wannan, shi yana zaune bai da komai, shi bankama, shi kaza shi kaza. Wannan shine ya zauna a mararraba bai da aikin komai, shi yayi kaza, ya sake gida, ya zagi wani ya zagi wani. Babaji Huzaif dan Yaman sahabin manzon Allah ne, ya ce na rayu a duniya lokacin da Kirista da Musulmai suna ɗauke da amana, amma a yau a musulman mashewa ne da wani. Babaji rabin mararrabanmu a nan ake cin amanan mata. Teburin masu shayinmu ba mu ce haramun ba ne, babaji rabi a nan ake cin amanan mata. Mutum zai kashe maka jaka kusan 3 ko 5 a wajen shan shayi, babaji amma 'yar mutane na gida tana zaune babu ruwan shi da ita. Babaji 'ya'ya na zaune a gida, she abin da ita ta yi. Babaji shine kuma za ka ji shi yana bankama, yana zagi mu kaza ni kaza a gida, kuma ba ya ci amana. Babaji namiji shine wannan wanda zai iya ya saka hannu a aljihu ya ce ngo ice fane, ngo dafa, ngo sai ki saka, ko ngo na siyo miki saka matana a ganki, shine namiji. Amma babaji yau matan nan kaga a ci amanansu, a hana su abinci, a daka su dare kuma domin baka da kunya, baka tsoron Allah ka zo ka ce za ka haye ta. To babaji yau mun ji kan maza. Yau matayen su ma babar su a baya ba, suka ce tun da kunyi mu ma mu yi. Har wayansu suna masa kirari wai da mignon péché. Yanzu abin da yake faruwa kenan. Babaji a'udhu billahi, mun zo lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, mun shigo wannan lokaci. Babaji
baba jika ba maganan yawun da kawai nake yi ba, a duniyar da baba jika duniya. Wallahi tallahi baba jika yau karuwancin da matan aure suke yi sun fi 'yan mataye da zawarawa. Baba jika ina da mai tabbatar maka da wannan magana. In kai magana shi ka ji mace ta ce maka ai yayi, ni ma dole in yi. Wani kuma magana shirka shi ka ji namiji ba dan goyo ba ne. Wallahi ƙarya ne, mu duka iyayen mu shan da suka goya mu baba jika. Allah ne ya faɗa, azzaniyatu la yankihuha illa zani aw mushrik wa hurrima zalika alal mu'mini. Baba jika idan ka ga matanka ta fanɗare maka ko tana iskanci ko tana wani abu, kai ma binciki kanka. Allah Ubangiji baya zalunci kuma attafau ba zai taɓa ba. Baba jika Allah ba zai ɗauke ka mummuni ya ɗauki wulaƙantacciya ko fasika ya baka ba. Baba jika walam ya ji alallahu lil kafiri na alal mu'mini na sabila. President Abu, Allah na jarabta bayan shi domin ya imaninka take. Allah na sauko ma irin matsala daban-daban don ya jarraba kai ga ya imaninka yake. Ya kake ga wannan? Baba jika Allah na sauko maka da jarrabawa na kiyayyen jama'a ko na kiyayyen 'yan uwa ko na wahala. Baba jika yau idan ka duba ka gane me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, dogon hadisi ne na Ibn Sariya da ya ruwaito, yake ce ya ma'ashar al-muhajirin khithalun khamsun khilitulutun bihin wa nazalla bikum wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Ya fara da awwalan lam tazhar al-fahishatu fi qaumin hatta yu'linu biha illa fashatihim al-awja'u allati lam takun fi aslafi. Yace ya sahabbaina, ina roƙon Allah kada ya jarrabe ku ga lokaci, ina roƙon Allah kada ya raya ku kai wannan lokaci. Sahabbai suka tambaye salatu wa salamu alaihi rabbi, wani lokaci ne? Yace ma'ana in har Allah ya kai ku kuka ga wannan lokaci to lallai bala'i zai sauko kanku, fala haula wala quwwata illa billah. Suka tambaye shi wanne ne? Yace da zaran alfasha ta zina ta yadu cikin al'umma, shi Allah ya dirkaki al'umman nan da cututtukan da iyayensu ba su san maganin shi ba. Da zaran musulmai sun tauye mudu, Allah kuma shi ya hana su kwallaton ruwa. Allah na ce da ba domin dabbobi ba da ba za mu ba su ruwa ko da mu kwallato ɗaya ba. Ka san kenan ba don kadangare ba, albarkacin kadangare ka za kan sha ruwan kasko. Muna iya ce dalilin ba a fahu Allah ta'ala yake ta yi jikan baba jika da tauye dukiyan marayu. Allah ya ce ya jarrabe ku da shekaru na fatara da wahala samun abin hannu. Abu mun saurare ka mu koma kan babatanku da yake na saurare abin da kace game da yanda dai lamarin yake. Ka nuna mana dai duk wanda magana da kai a gaskiya ne, saboda a wani abin mu kuka da kanmu, saboda muna sakaci da yawa, muna cin juna da yawa. Wannan yana daga cikin abin da yake kama na tikas, saboda yau in ka duba an wannan wanda kake shiri da shi ko kuma kake ga dan uwanka ko kuma abokinka, in ka duba wani sa'ilin za ka ga shi yake kwanto ko yarka ko kanwanka ko wata naka, amma matanka wani ba su bari. Saboda haka ya cancanta musa lura game da wannan abin da President Abu ya ce. Babatun ko me za ka iya gaya mana rashin adalci da yake tsakanin al'umma, wanda yau ya zamanto mata sun fuskanci matsala na kakani kayi, saboda duk wata nauyi an bar ma mata. Wannan abun ne da muka shina, me za ka iya gaya mana? Shin bayan haka ya za a gyara wannan? Kai kana ga akwai mafita? Domin mun ga abin da ci gaba ke, kuma babatan kwayoyin da za ka sa lura rashin mayar mata kamar nauyi yana kawo abin da ake kira delinquent juvenile. Wato za ka ga yaro ya zama taurarre, baya ji baya gani, ya zama shaki, wato shi dai akan hanya ya shiga kururu. Me za ka iya gaya mana? Baka ga wannan abin muka sa lura ta zo mana zangon nan ba? Domin za mu yi wani magana da yake wuce a wannan zango kafin mu kufe wannan shiri. Me za ka iya gaya mana game da wannan tambaya? To baba jika, na saurare ku sosai da kunne na basira. Ni yadda kuka dauko naku hira ne ban ce na dauka, ban ce na yar ba. Na ce domin yadda kuka dauko naku, yadda kuka fahimci naku, ni kuma yadda na fahimci nawa daban. Yawa
ni a nawa gani mata su suke tsokanan mazaje. Duka matan nan su suke tsokanan mazaje? Yanzu babu jika dukan mazaje ne suka bar gidansu suka yi abandonin gidansu. Ba duka bane, to amma kalilan ne masu rike da gida. To haka kalilan ne mata da suke respectin mazajensu. Domin a matsayinmu na 'yan bincike na masu shige-shige na masu kalle-kalle karatun duniya, yau mata kasa da yin da na bari haka shi na gaya maka don na san ba za ka yadda ba. Ra'ayinka ne. Wahala kamar da ke na ra'ayinka haka ne ma ra'ayina yake, masha Allah. Ni a nawa fahimta mata ai da Allah ya baku aljanna mon share, kuna tsammanin banza kawai akan nan sheku zauna Allah ba zai turo muku da jarabta iri-iri ba? O waɗansu matan ba su da ladabi, ba su da da'a, ba su da rikon amana yadda ake gani na maza. Domin ni na san mutane manya-manya mutane na mutunci ɗaya biyu uku, domin ba mu izinin kiran sunan mutane nan ba da na nuna na kira sunan mata na ce kaza gidanta in ka je ko kuma ce gidajensu in ka je da ka samu komai da komai, amma mazansu ba su samun kwanciyar hankali. Baba jika ni mutum ne mai yawan karance-karance. Wata ranar na zaune na ganin joni juran ana kiran wani shan tele a faransa ana kiranta M6 shaka nuno wani kasa ana kiran garin din Brunei. Sultan de Brunei mata kunshi 4, duk wata mace na da motan hawa ɗaiɗaiɗaiɗai guda 25. Motan hawa ba kuma kowane irin mota ba. Duk wata mace na da ɗaki gidan kwananta lungu ɗaiɗaiɗai 54, lungu kowace mace ɗaya. Duk wata mace na da dokunan hawa na sukuwa guda 15. Baba jika waɗannan matan ba su mijin su ladabi, su kuma da a ce mini fatara ne sa ba su masa haka ko menene. Wannan irin jarabta da girman kai da demokrasiyin da ya zo mana na turawa tun da aka ce ma mata ku da maza ɗaya kuke, shi suka ta da kafi tsiri wance zo mana haka kami ni ban cikin siyan shi na zama abin da ne daga rana ɗaya baka sai buredi ba, shi a ce shekara guda kai baka sayan baraji baka cefe ne. Ni ana waraye ni ban yadda ba. Akwai baby galo, akwai kelko mazan da su ba su da mutunci, haka ne na yadda, amma kada a ce mini duka mazaje. Yawa mazajen man da ba su da mutunci ne su kai dan 30 ne a cikin 100, amma ana yadda yi mana amma da kake gani ummul aba'isin mata ku san jahalinku ku shiga aljanna fasilman. An da Allah madaukakin sarki ke ce muku aljannanku na kasan mazajenku, jarrabta yi muku ayi. To ba ko me za ka yi wannan aya kuma da ta ce yadda kuke da haƙƙi akan matanku haka su ma suke da haƙƙi akan ku. Wato a ganin ka Allah ya ce wato maza da mata nauyin su daya. Aya ne da suke a shi ne na tambaya Allah ba haka yake. Allah bai ce ɗaya ba, ba haka amma fasara akwai yake inda aka ce mutum ya ɗauki ragaman mulkin shi kakkai sakaci. Sakacin da muke da yawa yana kawo mana tikas da yawa. Shi ne a yi nake ce kawo sakacin din a kelke mazaje ne ba duka ba ne. Ina na maka mata su ne umul aba'isin problem. To ko da ke aka ce ƙwayan masara ɗaya rubebe a cikin buhu shai ruba duka, amma mata ku gyara tafiyanku. Duk namijin da ya muku iskanci kanar Hausa na bude ku zo ku fada za a balle shi, za ku iya kira ko kuma za ku iya kira, saboda in kuka kira za ku faɗi matsalan ku. Wancan malamai musamman juma'a da muka yi magana baba jiga kamu na isa kwari mazaje 4 sun tare ne wanda ya ta dariya ce don ko wato so kuke yi mu kira mu ga mu ga abin da shi ga abin da shi ke tsakanin mu wala na ce masa ita to kai shuru ka, amma na ce masa wannan da mu ƙara sadde bandin sati mai zuwa in kana so ka kira ka fada, domin mun fi ganin cewa maza sun fi laifi
sheke ce min to ka zo ni gidana personal ma na baka izini ma kira sunana na ce ba zan kira ba. Ya ce akwai ranar da ya kawo nama da disheter ya so nama aka ce ba za a dafa da ya so nama kuma sha'awa na mai masa share ba nama yi da girkin gida ba riga na girkin gida yanzu ina zo na gurin nama shi shawon share shi siya ga baki da shi kawo ita mini ya mini rantsuwa ita min da ya kawo ya ajiye ya ba ma yaro ya kawo shi jira bayan sallar isha shi dawo gida shigowar shi gida ne mai wuya mata shi a ja kawo mutane nama karfe 5 wannan ma wani irin nama ne wa ce ma ka siya ita mini wallahi dan uwana na bakin ciki rana na ce mai kai yace to ya zan yi na rabu rayu da na ce mai ana dauki kilo ramini a wuta yana mashi ce mini wai baba da yake yanzu kan dare yayi a bari da safe na ce masa domin bakin uwan ta da ita ɗaya ne to baba tanko a nan baka ga kamar shi baban mijin yayi sake ba hanyar shi te babu sake yayi ba to ya za ka uwa ta ki da ƴa ta ki yawa shi nake yawa shi nake ma maka shi wato shi ce min shi ya evite shi ta tun da kikin ce da safe na ki dafa je ki dafa shi nake ce masa gram da ni ne daukan naman zan yi ina yankowa waje wanda Allah ya hada ni da shi na ba shi sadaka kawai to baba ta ko wannan mutum ne mace ɗaya yake da shi ɗaya ne kuma yana da dalili Allah ya maka albarka to kaman kana nan da ni shi nake ce masa gram abin da yasa kake da wannan matsala domin Allah ya baka ba yana da gida 1 2 3 gida 3 kake da shi me isa ba za ka iya daurewa ba ka kara mace daya ne ka daure Allah ya baka kudi domin ka kwantar da zuciyanka da Amerika sai ka gani wallahi duron da ka je an ce maka na ga kasancewan amarya ta shiga to baba tanko kamar shi da ya gaya ma ka kai da kanka ka san matsalar shi da muka jin da yadda ka faɗa uwa na yi ya'ya na yi akwai sakaci da yawa wanda maganin ne kawai ya dada wani ƙara mace shi ne kawai bawan Allah na jin mu wannan konsai yana ma ji domin shi na bera te saboda gaskiya in ba ka sai dai watakila uwar gidanka gobe ta gama hanya ba za ta kada Allah ya ta mana magana matan mutane su dinga yi mana sannu oho ita zagi saboda a gaskiya in kina so kai auren to ki gyara mana ai shi ki gyara wannan yana daga cikin abu in ka lura babatan ku abin da yake tura mazaje da yawa ya dan mata sha mallahu baba ji an kara maka daya in ka lura da rabin mata mu biyar wallahi in kun gada ma ku kira ku zage ni oho in kun gada ma ku kira ni ku yaba oho in kun gada ma ku je ku yi shiru oho amma sunana oho zan faɗa in ka lura da bazawarai da suke birketeri baba jika kyau da suke kira adon da suke kira da vivant de l'air mari lokacin da mazan suke da rai wallahi tallahi ba su ado ka ce daya lokacin da mazan su suke ɗakin mazan su ba su ado shi su tsokani mijinsu ba su da lafi mijinsu na saka su sake ni mana ni da na je wata biyu a waje uku kawai idan ya kare na samu miji matan ka na fitowa kuna raba aure baba jika ado kake so ka gani make up kake so ka gani to zauna a waje ka gani inda ake suna baba jika ka tambaye ta me yara ta da mijinta ni ba zawara ne ta ga mini ka dan mata suka kira suka kure ni shi na kira sunanta ta ta mini ku kira ni ina dinga miji na rashin da'a ladafi wallahi ina tsammanin wajen nan abin kirki ne shi muka raba gari ƴaƴanmu wani baba tanko ka san waɗansu ne suke huduban su tun suna gidan mazajen su yara ne wannan shi yafi yawa magana yara ma ya ga mana yaran ne ƴaƴanmu uku da mijina ba haya yake ba yana buge yana samowa tanko shi naga kaman da ke ne muna ba da ita shi daga kaman abin din tana da tawaye ba tana gan da su waye wance shi ta yi baram da shi ya bi ko yi samar gasi ce masa da yawan Allah da nabi sake ta shi ne sakan aufe ta saki kanta sai ta zauna gidan su wata 1 2 3 ya ga ya yi bi ko ta gidawa shi ya karasa kawai da takarda yanzu tun da ta fito gidan mijinta shekara kina ji kin san da kenan ke shekara 1 2 3 ba wanda ya ce Hamus ta ce gudurun Allah ya haɗa ta da gudurun ta haura ta gangaro duk wanda ya zo ya ce yana so ba shi kawo kuwa ba ya shiga kamar riga tabbata
yace duk da za mu turo maka ita ka yi magana ya fashi ita wai ba ta ce ba don ko wanda na tsammanin da ya zo ya ce na kwarai ne mun gamawa ashe shi fa taɓi yake nema yana ce na'am ya ce na ce Allah ya haɗa ni da guduron shi na ce ta ba shi kawai Allah ba su menene abin duniya na duniya ne ba ki kake ba shawarar da za ka ba ta kenan a bayan shawarar da oho to ko makanta ta kawo mini kwana ga mata domin ni ban iya zama da magana ciki ba abinda muka yi na fara ita mata yi kawai ba ka ko da yake kai kana neman na biyu ko da yake kanwa na kake aure kuma wannan ta nuna ta damu ka san irin mata haka wani sani ka dace ka aure su ba akwai jin daɗi ka amma wannan da aure ta ga sanin ga ma dan ji daɗi domin na farko kyakkyawan kuma mun saba kuma ka san ni mutum ne mai ba'a da mace amma abin da yasa ba za aure ta ba domin dan uwana ne ya aure ta ba haramun bane kunya ne ba zan iya aure ta ba amma ga wata ce to muna jin mu jama'a masu sauraro yau muna cikin hira dama hira abin ai dariya ne inda fishin ta zo dole mu yi fishi saboda akwai waɗansu hiran da suke susa zuciya kamar na wata mata da ta kira mu satin da ya wuce ta nuna mana irin abubuwa da mijinta yake mata wanda bai cancanta ba wannan kwashashe to firzabu akwai waɗansu mazaje da za ka ga kuna ba'a kuna dariya har ku zo kofar gidan shi ya iso da dariya in zai shiga gida ya canja ya zama wani ba shi wanda ka shina a waje ba in kai masa magana ya ce kai baka san matan nan bane ai ana sake musu she su raina mutum firzabu har yanzu za mu tafi a irin wannan rayuwa kana ga wannan ya je baka ga kama akwai mushkila ba a rayuwa tun da yake ko da ai ba inda aka filof da yake sati mai zuwa ba ai ka gaya mana da annaba su ke lof da matansu ai ya cancanta mu ma mu koyi kuma duk wani rayuwa na yahudu da nasara zaka ga a musulunci suka dauki tabbas duk abin da suka dauki daga na neman ilimin har zuwa na soyayya da komai duk za ku ga a tasha amma ni nake da amsan abun nan bismillah zaka iya ba mu amsa kafin guda wato malabu ka mu ma baba jika ka fara ba malabu a gurin da na dauke ka shika tambaya wato wannan magana toujours da na samu wanda ya yi bani amsa wannan question naka ita mini babutan ku na ji ma'awarin ku ga maga abin da babu jika ke wani posing question ce masa ni ma na yi martela kai duk namijin da ke kan nan bai da adalci mutumin banza ne shi ce to na ji kaman wani ko shi ne amma ina min shi ne shi ce kaman wani shi kira min sunan wani ce to kai kullum ne in ka fito gida in ka dawo gida ba tariyanka da ka dawo sha tariyaka da masifa ta sha tariyaka da masifa ka tambayi me problem ba za ta gaya maka matsala ba kana so ka yi hira da ita ta ki gaya maka ita min tanko ya zaka wato ita min in ka fita waje wannan in ya fita waje kamun ya fita gidan shi kai na fita irin karfe 9 nan domin gashin kan shi ke ce ita in zai dawo she mu watse mu duka hira karfe 10 dare ina tuna yadda zai dawo gida in ya dawo subhanallah kamar ya zo ta da wani damaren masifa na ce yawa shi nake ce masa to ka gani mu ba irin wannan domin muka magana ba amma matanka a gida ya kamata a ce ka dinga dan samun mata lokacin ba'a izamanto matanka kawarka ce aminiyarka ce mashawarciyarka ce inda bai yiwuwa a yi kokari dai a samu mata in ka ƙi ka yi aure kaji in ka ƙi tsokono aure da ke kuna dalili ku bar ji ban na ziga su don ni ma ban da kudi na da kudi ana yi aure ba ko kuma inda akwai mai kudi ta ce tana son halashin aure tan dai ba kamar da dai kuka ji daga baki baba tanko da wannan bayan Allah ya ce masa Abu ka ji dai abin da baba tanko ya ce mana a gaskiya akwai waɗansu matan kan gaskiya su suke kawa har mijin ya zama rebel wato mijin ya zamanto shi ma ya zama ɗan iskan kamanta kawai domin wani sa'ilin ba ka zama ɗan iskan ba za daidaita ba saboda mata suna da wani abu da ake kira giku da fulatanci yawa wato banza shi ka ga sun yi fishi wannan ni na duba shi daga matan duka ne ko da yake watakila akwai ana samun waɗanda ba su da wannan amma ba su da yawa na shi domin duk yawancin waɗanda nake gani suna da wannan banza za su fishi
ban za ka zo wani ko da yake mu ma maza akwai ba haka wani mu ma muna nan president mu me za ka iya gaya mana game da irin wannan mijin ya shigo gida shi fa kaman da ya wuta shigo to baba jika wannan shemu ce kalkuzu kenan kalkuzu kenan mai taurin kai ka ji shi yana ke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  a waje amma da zaran ya shigo gidan shi haba malam to akasari kuma kaman da baba tanko ya faɗa baba jika wa'insu matan ne kaman da suke cewa wai namiji ba dan goyo ba ne wannan duk kuskure ne wallahi baba jika mu duka iyayen mushin da suka goya mu baba jika wai a ce kishi kumallon mata duk wannan wallahi tallahi sharri ne baba jika me yasa ne in muka tashi aure kullum she mu jinga da'awan cewa wai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu raya sunnan manzon Allah zan ɗaukaka sunnan manzon Allah baba jika iya wato yin aure shine kawai sunnan manzon Allah ai sunnan manzon Allah ka tafiyar da gidan yanda manzon Allah baba jika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa har tsere guje-guje fa yana yi fa da Aisha lokacin da aka kata na Aisha tana yarinya fa baba jika ta ce wanka fa suke yi tare da manzon Allah har tana ya kalli inda ta saka hannu a langan ruwa shi ma ya saka ya ɗiba baba jika tana gwaguyan kashi ta miƙa masa ya gwaguya ta miƙa masa ta gwaguya baba jika ka ga love fa yadda kake faɗa love namu ne mu musulmai kai baba jika har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma akraman nisana illa karimu wa ma ahanaha illa na'imu ba mai girmama mace she mutumin kirki haka kuma ba mai wulakanta mace she kaskancaccen mutum wulakancacce baba jika ko mutane na da abokin tarayya ne musulunci baba jika bai bar mana komai ba tsayuwa zama shan ruwa saka hannu a aljihu baba jika musulmai su je su nemi mu da muke da raudatul muhibbin jardin des amoureux ka je ka karanta raudatul muhibbin yar uwana ki bar kallon su novelas wannan dul alkazabun nemi tarihin magabata ki ganda manzon Allah ya love da matan shi karanta raudatul muhibbin dan uwa ka karanci soyayya ka karanta soyayya bisa karantarwar musulunci wallahi wai yanzu shi ka ji wai bature ne jan kunne ya ce wai ba iya ba to wa bai iya ba kenan yana nufi kenan manzon Allah bayan shi ne ya karantar da mu shi ya nuna mana jin kan mace da karrama mace da girmama mace baba jika wa'yansu matan yadda baba tanko ya faɗa ya ke yar uwana ki haƙuri wallahi idan Allah ya hallice ki baka to Allah ubangiji ya tana da wani wanda zai so ki a hakan din ne amma ke ce kin je kin shafa fenci kin lalata fatan da Allah ya miki kwana biyu kin soma karni yaya shi namijin din baba jika namiji aka ce mace ko kai da uwarka ce mu mazaje aljannan mu ba ta ahdamin ummati kun bane ba kasan digagigan iyayen mu bane amma me Allah ya ce idan suka yi maka kira zuwa ga sabona kada ka yarda to haka ita ma mace in namiji ya ja ki ga halaka zai kai ki ga halaka babu kare bin da mu baba jika yau zaka ga wani din ya saka ki shafe din kwana biyu kin je ne kin kanjame daga ya iso kina karni ya soma gudunki baba jika ya yan uwana mata anya da safe in kika tashi kina gyara gado ki kintsa daki ki saka dukkan kina kwarara mijinki na dawowa cin abincin rana kina kwarara ki masa abinci a lokaci akan tebur yar uwana kina wanke su dan kamfenki su taramama kina dan fetsa dodoran kina dama daki da dukkan
ba kya so ki ga ɗan shara ko kaɗan, in zai fita kina ɗan fesa masa turare, ki sanja masa hula, ki bai masa addu'a Allah ya kai ka lafiya, Allah ya tsare. In kina haka wallahi, in kina haka ya fanɗare to wallahi nashin nan ciwo ne wa iyazu billah, shi neman addu'a. Baba jika babu wallahi zuciya tana son mai kyautata mata ne. Wallahi mala abu kai magana mai kyau wanda ya fa kama hankali na game da tsaftace jiki da sauransu. Akwai waɗansu matan tsoro da tsafta, akwai wani turare wallahi ko da matan kun rabu ko da kuma ta rasu, wallahi ka ji turare ka tuna ta. Kuma mata masu tsafta a gaskiya da wuya kake jin su ma irin matsalan da muke magana nan, domin za ka ga duk mace mai tsafta tana da respect miji, domin rashin tsafta ma yana tafiya ta rashin respect. To president abu ka nuna maganan mata, su mazajen kuma fa ai akwai kazama. Haka ne baba jika, tsafta yana tafiya da imani, an nazafatu minal iman. Allah tsaftatacce ne, tsarkakakke ne, kuma abu tsarkakakke tsaftatacce yake so. Baba jika Allahu akbar, wani namijin baba jika shi ka ji in ya dawo halin za ka je ce maka gajiya waye haba ya dan uwana, kai ma da kanka she ka duba lokacin da kake tafiya neman ta, lokacin da kake zuwa duk wani sabon riga yanki da ya fito aro za a buga a tafi. Yaya aka yi kuma da ta shigo gida ba ka yi kai ma? Ai ba ce dole ba baba jika, an yi fasaha bai fa lokacin da fa riga ɗaya fa mutum yake rabawa fa da matan shi. Baba jika she ka iya kana da riga fa guda biyu amma kullum a tsaftace. Baba jika ka san menene matsalan mu? Wallahi idan ka rike Allah, jama'a ku dinga kira da ya daina fifa kira, kuna yan kira ku faɗi kuma na ku gudunmawa. Yana da kyau ko da matsala kuke da shi ku kira, saboda za a san yadda za a shawo kan wannan matsalan. Bismillah baba jika, duk wannan matsalolin nan da kake gani wallahi mu ne muka ja makanmu. Baba jika mun bar Allah ne Allah ya bar mu. Wallahi baba jika, idan ka bi Allah ko babban arzikin da Allah zai maka shine arzikin zuci, wadatan zuci. Baba jika shine babban komai. Baba jika ka fito kai wanka komai baka shafa ba, wallahi kai so she ka ji kana walƙiya maki yana ce shege Allah rufa maka asiri, ka ci gaba. Wallahi tallahi baba jika, arzikin zuci shine wani zaka ga ba kuɗin ba kayan amma a tsaftace. An nazafatu minal iman, tsafta na daga cikin imani. Yar uwa ki karye ba kaman da baba tanko ya faɗa ne baba jika, she za a je gidan suna, she wani abu ya tashi ko she an fito zawarci, a nan kake ganin su ɗauri fatala. Na taɓa wani aboki da matan shi ta zo ta wuce shi na appreciation, kai kaga wannan matan wani ta ya ba vraiment wallahi ya ji kunya ran din, so ne yake ce ka she fashe masa da dariya. Wancan naka ne fa baka gane ta ba, wallahi shan kunya ya kama shi. An yaka da mutumi na ba. Wallahi wato an faso ne shi da kai shi bai gane matan shi ba. Ya to mata me sa kuke haka, shi za fito tukunna. Ita. Ai ba kyau, ai ya cancanta. Shi sa fa mazajen suke fita fa. Dole su. Dole. Shi sa suke fita saboda na wajen nan ba su ba su karantsen nan fa ba abin da ba yi ba. Allah ya kiyaye. Kai ba mu ce ka dinga fita ba don Allah. Baba jika kaga kuma wannan yan uwa wallahi tallahi kamar da muke faɗa hira muke yi, muna gyara kayan mu ba sauke mu raba ba, muna faɗa ne wallahi mu ma masu kuskure ne kuma ba mu kyaman mu kuskure a gyara. Baba jika wannan ba yau bane, ta samu asali ne tun fil asal. Sabiya ce ta kawo ƙara wajen mulkin Umar bin Khattab radiyallahu anhu, ta ce tana so a raba ta da mijinta, ƙazanta ya ishe ta, baya wanka. Shi ne matsalan ki, aka ce aka kira shi aka ce to wane ka je kai wanka kai kaza. Aka dawo ya ce to ya menene me kika ce game ga mijinki? Ta ce a'a baya wanka, ƙazami ne, ita ba za ta iya rayuwa da shi ba. Shi ya ce mata to dube shi
yanzu yaya har yanzu kina kan bakan din ne a kashe aure? ta ce wallahi tallahi ina son mijina. ai ban gane shi ba. shi ne aka ce shi ne wani, ashe dama haka kake da kyau. to kaga mu ma na da namu baba jika, wallahi yaushe ka ga matanka a gida ba za ka yi mata ado ba kai da kanka, she za ka tafi hira ka bugo kamar da kake fada a zo wajen aboki daukan aron riga daukan takalmi a tafi wajen budurwa, a gida kuma matan dukun yawwa za a dawo mata, ita ma san makal. baba jika yau da gobe fashe Allah, wallahi yau da gobe, yau ita ma ta yi, gobe ta ga kai ma baka abin nan ba, to yaya ita ma ta ce kawai a tafi kawai gaba daya. duk san makal mazaje duka, wato wannan abu ne, sako ne gaba daya, kalubale ne gare mu ga mata gaba daya. tsafta na daga cikin musulunci baba jika, tsafta na daga cikin musulunci. yana da kyau musulmi ya zamanto tsarkakekke mai tsafta baba jika. babu yanda za a yi kaje da kafa duk faso ka kwaso gumi ka zo ka hau kuma yar mutane kanka da dira ka kwanta ba. wani in ya tashi ba iya kwanciya a diran din so biyu, to ina dalilin shi? kaje ka auri yar mutane kai kazami. to ita ma in tana da tsaftan baba jika ta yi gaba tana yi kai baka gani mata, gobe ta ma ba shi ta bi hanyar ba, duk ba shi a taru ba. to dan su pedicure manicure nan gashi yanzu su salon ko ina, dan su sonal hammam, dan jakanka 15 baba jika a shiga da kai inji a sati ka fito ka zama kaman dan yaro. ita ma ta dawo gida ta rasa gane ka kana dan hamam. ga yanzu lokacin da modernization ya zo, su suna lama pedicure manicure za ka je ka yi aminci kaɗan ka dawo matanka baba jika, matanka ka yi kyau ta yaba ka. babu abin da ya fi daɗi kamar mace ta kalli mijinka kaiwa ne ka yi kyau. da abuwa to ba ina ga every da kace za ka auren nan za ta sha love, domin akwai littafin da kace mana raudatul muhibbin. wato ba za sha love baba jika kake magana. ai baba jika mun sha Allah raudatul muhibbin ya koya mana. baba jika duk wanda ta zo ai ni da kaina ma zan jingai mata girki, za ta sha daɗi. shi dai baba jika wanta ne ta zo ta sha daɗi kuma nan rashin kunya yake farawa. Allah in aka same ka kana cikin talaucin nan hankali ake yi, amma da zaran so ma jin daɗi kuma sha so mai ma rashin kunya. amma baka wallahi za baba jika mai hannu da hannaye, mai hannu da hannaye, to mai hannu da hannaye baba jika za a sha love, za a sha karanta raudatul muhibbin. yanzu ma a kusan tsakiya nake, na kusan saukewa. to baba tanko da yake a yau a gaskiya ba mu so shirin namu da wuri ba, kuma lokaci na hannu. insha Allah sati mai zuwa za mu yi dai muhawara ne akan tarbiyya musamman na yara, bayan mun fito tarbiyyar mata, saboda har yau ba mu gama da matan ba nake ga, amma za mu ci gaba watakila wani mako, amma sati mai zuwa za mu yi na tarbiyyar yara, saboda a gaskiya a nan zango muna ga ana sakaci da tarbiyya. shi sa muke faɗan an bar ma mata ba za su iya ba, mata ba za su iya kare mana 'ya'yanmu ba. musamman jama'a, na yi bakin ciki a satin da ta wuce. wallahi ina kwance a nan cinga, an ne ya shigo mini ya ce president ce mu, don president suke kira na. na ce masa su kuma ya ce mini a shi karke shi da terin menene ya ce mini an kashe yan uwanka waje yara biyu, in ka ga irin kisan da aka yi musu ba daɗi. nake ce masa me suka yi, yake ce mini ai sun yi kaza vraiment abin nan ya yi min ciwo da abin da suka yi, amma ya dame ni. ya za mu yi mu fita irin wannan matsala jama'a? wani abin yara na tafiya su yi iyaye ba su shina ba, watakila a cikin yaran nan wani makaranta ma aka tuna ya tafi, wani kuma an aike shi wani waje ne, wani ya karya za shi wani waje ne. kun ga irin wannan kun ba mu mazajen ne muka tsaya ba, duk za mu yi ta ganin irin abin bakin ciki haka. bai cancanta ba jama'a. Allah muna sakaci baba tanko, ina ga za ka dan tofa kaɗan daga irin waɗannan ababa da suke aukuwa. kafin sati mai zuwa za mu yi muhawara ne akan tarbiyyar yara, inda mu iyaye muke sake har yaran yanzu suke so su fi mu karfi. baba tanko me za ka iya gaya mana ga muhawara? to baba jika, tun da ka tambaye ni
zan baka amsa. Allah ubangiji ya kare mana iyali da zuriyarmu, amma babaji ka kada ka tuhumi kowa, tuhumi iyaye kare yara suka ɓaci iyaye ne, uba da namiji, uba da na mace. Ka san dalili babaji ka kada mu ji tsoron kiran kare da sunan shi, aka ce kare shiyen a ce masa shiyen. Babaji ka akwai iyaye a anguwan nan sun san 'ya'yansu mugaye ne, ka kama ɗaɓarawo yanzu muna da 'ya'ya, muna da 'ya'ya, ka kama ɗaya maka laifi ka je gurin ubansa ko uwansa ka ce wance ɗan nan ga abin da min fitowar uba sheka kawo ka da zaki ni an yi mini babaji ka don ya rasulillahi so ne ba so ba ne. Babaji ka uwa kin san tabbas ɗanki na da karambani yayi an kama shi an zo an gaya miki kin dan mara wani irin kin jini ne wannan, eske shi kadai ne da waye ne wani kin dan mara kin zo yaki. Babaji ka gobe kadan yema arna me zai masa shaya bin da ya kafa da kwana dunna vendic populaire. Yaranmu da jikokinmu da mu yanzu mu kaka ke kiranmu a kana ji ba waje ka kaddan mu iyaye muka daina daure mu ƴaƴanmu gindi na rantse da Allah za su ja mu. To mu ba tarbiya aka ba mu ba baba tanku baba jika abokin ubanka ko wani ubanka ne ka ba kai ba shekin duka don kai wani a tele nake magana baba jika, ba shaka a tele nake magana ba ran jira wani sati mai zuwa ba. Baba jika ina da ɗana. Ka san sai mun so ka yi dan gutu saboda wannan za mu yi sati mai zuwa. Salamu alaikum. Wane ne da mu diga na? A to babu laifi ofuzata insha Allah. Muna jiran ki muna sauraron ki. Bismillah baba. Okay. Baba jika wata rana na zaune shaka zo aka ce mini dana an aike shi da kudi ya gudu wanda gami na ce haka ya ce na nawa kenan ya yi ramatu ta ce mini na biyu ya daina aiki dauke zai yi ce masu yana ce ba damuwa kira shi ta kira shi muna zaune a daki shi na dauki telefon shi na buga waya ka san wa na kira sojawa militaire ba gendarmerie ba police ba semil na kira ku zo min da wuri gidana da Allah ka ce to lafiya na ce lafiya dana ne yake so ya kamin taurin kai domin ni na rike shi wata kadan kashe shi gwamnati ya tuhume shi suka ce ba damuwa da suka sauko suka daga min da sama ni da uwan na wallahi ku tafi da shi na ce hakan ne ma tafiya da shi kan zai tafi aka dora shi kan bayan mashin moto kai suka ce masa ga hanya ma gudu jawo bindiga ya fight gudu aka da fura gidana aka tafi da shi baba jika kwana uku ne ina zuwa ina gaishe da mahaifiya na ba ta amsa min na da na ce mata mama yi haƙuri mama na yi haƙuri ku riga kun tsufa in kika bi bayan yaron nan Allah shi san gawon fari ke ki mutu ki bar ni da yaro ya zama taurarre bari a hukunta shi baba jika ka san me ake masa karfe 1 dare 2 sha ce tashi bacci wanke motoci ya wanke a ce wanke baranda ya wanke a ce tsaya a rana a sanyi ya tsaya a sanyi shi ana kiran sallar farko karfe 4 a ce so kawo hannu haka a zuzzuba masa bulala a hannu ya yi ihu a ce ka kwanta abu da selu aka ce masa wawa na selul ya ga gendarme ya ga militar da ya gani dan zuwa sayan kayan buguwa a unguwa ne ya san shi ya ce baba da na ga mutumin shi na ce wayo Allah na mutu na ce kaɗan ka gani shin da ya kwana biyu kwamandan ya fito ce masa wane ce za ka kuma baban ka rashin kunya ce za ka kuma kurre kudin mutane ce uwanka ba ya ce to ka koma gida yanzu nan ka je ka ce ma uwanka ka tuba ubanka ka tuba kuma kullum zan dinga zuwa duba ka gurin aiki ga hanya gangara da kafa in kuma ka ɗauki moto ina ganin ka ba kana ji ba jika ya gangaro anguwa da kafa ya iso
uwa nan da ta daure masa gindi ta kike bin bayan shi wanda ya fara daura magaba ita ce ya zo sheki mata magana aka kana bai magana da uwana ya kwana biyu shi uwan shi ta ce masa to wane kai da kake gaba da kakanka kam me tema waya ba ta kira da ki telefon ya kira ba ta ce ba ta haife shi ba kashe shi don uban sai da kawo sa ita kuma ta yaka domin yau ta shi ne shi kuma shi dauki problem ya zama nata ba kana ji wajen ka to yau ba ya bon dan kuturu kullum safiya shi ke zuwa ya bula tala har gobe na kan bakana na rantse da Allah da annabi ba dan yi rantsuwan kafara ba jika Allah ubangiji kare mana ka dan dana yayi laifi da sunan laifi in aka yi da shi naje kosariya Allah yana ni ga annabi ba za ni ba in ka tafi ka siga danka ne to dan watakila ne magana na da kashi don sati mai zuwa magana biyu za mu yi da maganan cicinye ma yara gadon da ake angwana ake shiru da maganan tarbiyya maganan gado a gaskiya maganan gado tana so ta gagare mu gara mu diga magana saboda babatan ku a yanzu haka ina da wani gado da yake kaina abin nan so fi karfi na wala saboda yawan mutane sun zama to rabon ne kowa na so a raba yadda yake so ba sai ba kuma wannan yana ka matsala wai shi ai wa mutum yadda yake so tukunna yadda kuma malaman babatan ku na da mi malamai sun fi 10 a cikin wannan abuwa ko kuma zan ce su kusa 20 wanda kalayar suka nemi ba za su yi ba saboda sun yi rabon gado wani abu ya biyo bayan daga baya wani tashin hankali wani zagi kan suka ce mai wannan su sun haƙura wannan kan ba za su amma kuma daga baya ana yawan cin su wani ma a raba gadon a tafi tribunal a dinga sa su jele su yanzu ya ishe su da kyar na samu malami daya ya je ya yi wannan kokarin to shi ma ina ga a yanzu a tafiyar da ake Allahu alamu saboda an ce min takarda ta fito ina jin waɗansu surutai to amma ina roƙon jama'a don Allah kan abin duniya dinga rufe mana ido wannan magana ne da kai ina so bayan mun yi na tarbiyya maganan gado mun ka so ma babatan ku don zai dauki sati biyu zai dauki mana sati biyu ko uku saboda babban matsalan mu an wannan maganan tauye haƙƙin mata da muka yi maganan gado aka wannan ba a magana maganar cin zali da muka yi magana a wancan wanda mu muke cin juna wannan abubuwa ne da suke damu kai babatan ko ka duba abin da yake damun mu a nan zango ya rarraba kan al'umma ya raba kan fami wallahi gado ya zama mana babban masifa wanda ko sati mai zuwa shi dai mu daya ko kuma mu fara gado mun kuka ce saboda ka san ita maganar tarbiyya ita ma tana da zaman kanta wanda za ta dauki mana lokaci nan clear za mu ga ma iyaye su daina bin bayan yayin su kawai in dai baba jika ka tsaya a matsayinka da na san ka na tsaya a matsayina wallahi abin zai tsaya amma in midi zai diga bin bayan kuma tarbiyyar nan abu ne wallahi duk inda Allah ya tsayar da kai za ka iya tarbiyyantar da ƴaƴanka a daidai nauyin da Allah ya baka wallahi yara yanzu a gaskiya ni ina ga iyayen mu muke sakaci ma su fi mu karfi ina ga yaran yanzu sun fi mu fahimta fiye da mu wato kokolwansu ya fi namu abu da yake a buɗe su fi kai kadiransu baba jika yaro ne ji agression tsoho ya yi mu tsoho duka ya kwace masa kudi faffasa masa madubi ya gudu baban shi bai je ya ce ma wannan tsoho yi haƙuri ba yanzu da yaro ya dawo na ɗauki yaro na kai shi gurin wanda aka yi agrese na ce wannan shi zai ya saukar da hukuncin shi da kama gurin yaro da ya zo kalli yaro shi ga yaro ma bayan da yake shi ce masa kai Allah wadare ni ubanka ne kana agrese na gane ka mamare ni ka fasa mai madubi tafi da niyanka Allah ya isa yanzu da ka san uban yaro tare ni uban yaro tare ni ya dinga zagi na wai na ɗauki masa da na kai masa ako sariya kaza kaza dinga zagi na to ina tarbiya ta ina za na to babatan ko insha Allah sati mai zuwa dai zamu dawo da yake lokaci ya gaba da komo kan president Abu Abuja dai president Abu kaji dai matsalan da muke dauke da shi na maganar tarbiya wanda zamu tattauna sati mai zuwa Allah ya kai mu me za ka iya gaya mana kai ma ana kafin mu je sati mai zuwa to baba jika Allahu akbar wato ni abin yana bani dariya sosai baba jika
domin babaji ka idan ka duba kamar da na gaya maka wallahi Kur'ani bai bar mana komai ba. Babaji ka maganan gado Allah da kanshi ya raba abin shi. Usikum fi auladikum lizakar mithri harril unsayayn. Babaji ka taya za ya ce mata ba su da gado a jinga take. Babaji ka wani gari ma fa wai ka san har sarki na gado. Wallahi tallahi su take suna tattakewa ban san ta ina suka shigo ba. Kada yanzu ne da kan mutane wayewa alhamdulillah ni ina yabon waɗansu fami da za ka ga an samu irin wannan matsalar su yanzu suke abuwa ka ga an yi abin ta wuce lafiya amma ba su da yawa. Babaji ka amma ka san wani abu daya Allah ya raba abin shi wallahi ya raba. Ka san ta inda zalunci ya fi yawa shi ka juwai cikinmu ɗaya uwa ɗaya mu zauna me abin raba gado. Babaji ka to bara baba gobe ku in kun yi zaman arziki ku ya ku yan uwaran da ba ku ƴaƴan kuna nan da tabbaza ku ka bar wa ɗan uwankan an san dai naka ne. Babaji ka al'amari kuma na tarbiya kamar da babatan ko fara wallahi za mu faɗa domin babaji ka mu ma yan anguwan nan ne kuma an tarbiyance mu. Babaji ka a san yaro ya san girman na gaba ya san girman malami. Mafi karanci a da abin da za ka yi ma malamin ka in ka gan shi da kaya ka ɗauka ka ce sannu baba. Babaji ka yau babu yau yaro yana iskanci in ka ce masa kai ga liman shi ca ina ruwana ina sallah masallacin shi ne wato ba ruwan shi ma da shi domin baya sallah a masallacin shi. Babaji ka nuna mana kawon uwa ce fa. Babaji ka tarbiyyarmu ya taɓarɓare tarbiyya ya gurɓance a saka ma yara tauhidi neman na kai dogara da na kai banda ɗaukan abin wani. Babaji ka yanzu maganar da salamu alaikum aminu alaikum salam wane ne namu bismillah ma na jiran amin. Abin da muke so a yi kira shi ne ga wannan kaɗan daga cikin abubuwan da yake faruwa game da magana na warawa ko kuma 'yan mata da cikin yaran da ake zuwa a cikin mari. Ga shi ne yanzu za ka tafi da sunan kana son yarinya tsakani da Allah. To in kai sai mata kuma zai kawo maka wani da su ne ba a cikin da suna ba ka yi har ka banda bai yi wa daga wani mutum kai ne shi na ta. Dole kawai ka ajiye wannan in baka gaya gaskiya shi ne nake so a yi kira da Allah a yi kira a kuma taya mu da addu'a wannan zama da ake ciki da kuma abubuwa da ke tafiya ina fa mun ce da kan wallahi da dai da wai Allah ba da ba kamar da kuma da yake magana mun bar Allah ne Allah kuma da tiya ba gaskiya kana taya mu da kun da kira da kuma taya yara Allah ya tsare Allah ya sa mu cika amin amin. Malam Ibrahim a gaskiya muna yi maka godiya muna fatan a shirinmu mai zuwa za ka kana ka kai ma gudunmawar domin mun ga yadda ka ba mu waɗansu nasiya masu daɗi wanda kuma zai mana amfani. Madalla Allah saka yawa babaji ka muna rufewa kana ji a nuna ma yaro sanin girman na gaba dogaro ga abin kai sanin malami yana da daraja babaji ka duk yadda malami ya kai ga lalacewa yarfa'ullahu allazina amanu wallazina utul ilma darajat. Matasa su san girman na gaba wallahi tallahi babaji ka kullum ina fada babu inda za mu je in ba mu ga girman na gaba da mu ba ba su ji tausayin na ƙasa da su ba. Babaji ka musan girmama manya musan daraja mutane yaran matanmu mu dora su a tafarki a nuna ma yarinya cewa kaza baya da kyau kaza bai da kyau. Babaji ka kamar da dan wai Ibrahim fada za mu dawo babaji ka yau abin ya zama kazanta yarinya wani darajar ne ma tun da su da bakin su suke fitowa su fada na kwana da wani na ɗanɗana wani
ka zo ma mace da magana aure ta ce maka jiman ban saka magana aure a kaina ba ga ya min nawa kake da shi to baba jika ma a wannan anguwa akwai waɗanda suke zaune ta musamman waɗanda farashi suke da 'yan mata sun san farashin kowa yau sun mil nake so gobe jimin jama'a mu ji tsoron Allah saboda ba mu kira suna ba duk masu irin waɗannan su san kun yau ba su yi aure ba gobe za su yi su maza yi ma 'ya'yansu wannan ba abin da muke so ba ne jama'a da yake lokaci ya gabato shi kuma sanarwa daga bakin babban imam wato malam Saminu da yake gode ma al'umma da aka yi da'a a zuwa waɗannan baki da ya muka yi a nan birnin Yaounde kuma aka yi wannan taro lafiya ya wuce lafiya shi dai akwai abin da shi babban shehinmu wato Sheikh Ibrahim Makari akwai jan hankalin al'umma da ya jiya wanda ya kama min hankali wanda a shirinmu na gaba ko ranar talata ko kuma ranar asabar za mu ɗauko dai za mu tauna a kai saboda ya nuna kai ɗalibi ko da malaminka na faɗa da wani malami kai ba ruwanka ko kuma malaminka na wani tashi hankali ko da yan uwan shi ko da waɗansu ka ce kai gashi ka yi ɗamara duk wannan ya nuna mana bai cancanta ba ma tsakanin mu musulmai a dinga samun irin matsaloluka haka waɗannan na goyon wannan waɗannan na goyon wannan abu ne kamar ya shina ba ko an ɗan gaya masa abin da yake abuwa a gwamnati ni da wani nake ni kai da wani kake sai ka gaba shiri yan siyasan haka ta shashin malaman haka ta wani jama'a wanda mu gyara insha Allah shi a shirin mu na gaba shi ma wannan za mu ɗauko saboda mu gyara saboda a nan kanana wasu akwai gyara raki da yawa kuma wannan abin da muke ba wai mun fi kushina ba mu da shi nan komai wallahi mun tunatarwa muke yi shi sa muke so ma ku dinga kira kamar da malam Ibrahim ya kira gashi ya kira dan minti kaɗan amma ya faɗi abu mai muhimmanci wanda zai mana amfani mu da ku haka muke fatan kuma ku kira ko da yake yau matayen ba su kira ba kuma kun yi ta tare mu a hanya an tabo su muna fatan ko a sati mai zuwa ne kuna da ɗan revendication abinda kuke so ku faɗa za ku iya faɗa to jama'a nan za mu tsayar da wannan shiri a abokanan aiki na da muka gayyata yau kusan dai sarkin zaman lafiya baba tanko kuma da president habu wanda muna fatan da lambe milvan ta yan nan kan ta wuce dai president abu bai samu ya daure wata a gida ba ya cancanta a daure president abu tun da kana zuwa kai mana wa'azi to ka ba da sako duk wanda ta taya za ta iya ta zo wajen ka ba matsala a to shikenan in ta zo kuma za a yarda mi insha Allah to shikenan jama'a duk wanda suka ga za su iya bismillah mu muna nan mu dama gyara ne namu nema kasuwa nake a yi gyara muke to jama'a a nan kasuwa da shiri yau ne na ku ba majika jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh baba jika